sani ga Ali Aliyu gaida Ali Sadauki Ali sanna Aliyu sannan Ali Sadauki Tijjani Ganduni naka ne ba zan karya ba Ali kai ne Ali ga danga kusar yaki daga yawan mahara za a gane babban sarki garkuwa kake ga Ali dan gidan madaki jinjina ta ga Aliyu gaida babban gwanki Ali kai ne Ali ga danga kusar yaki daga yawan mahara za a gane babban sarki garkuwa kake ga Ali dan gidan madaki jinjina ta ga Aliyu gaida babban gwanki da fari na sanya ilahu na makagin sarki wanda kafin na ya alwala na kanyo sarki taimake ni ilahi sarkake mun rumi dan shirin yi wa Aliyu shaida ba karya ba Aliyu Aliyu muke da daga waliyu Aliyu ga dangar ka ba kawai suna ba Aliyu ne ya fito na ga tawaga ta taso wanda bai san shi ba alumar ta ba ta rusu mai riko da mutane alisan ne mami Aliyu zakin zaki Ali ne dan sani ka zamo ta rago jan wuya madaukin kaya ragaya kun san ba ta goge zanen kwarya Ali ikon Allah mahasada sun boya mai gardama ya bari kar a kai shi bai dawo ba sha biyun rana mai kusar da zancen raba kainuwa Allah yadda saki ba kowa ba ga kashe ga zaki ba rabon kura ba Ali zo ka wuce masu hassada sun tuba mai gwajin kaifi karkawa ta kofin sarki yan kwa ba shakka za a yau ta boko aiki ci gari bogarwa ta da bauna gwanki da tsayin yaƙi ba ba Ali bai nisa ba da haddari ya taso ana ci da sai tsawa Aliyu ne ya tare ya hana magauta tsaiwa wanda duk ya matsa Ali dole zai zama gawa Ali warge baya gabansa bai ɗauko ba gangaren kake kafin gwani dukan fannoni mai takubban yaki Ali ne dan sani sun rufe ka buɗe garkuwar rukunoni Aliyu yan makawa tambarin da ba kowa ba shugaba ne shi wanda bai rike ƙarya ba wanda duk yabu bayan sana ga bai kuka ba bai zama da Aliyu bai zama rago ba Aliyu duk wanda ya san shi bai zama margi ba zuciyar kafara ta masu jin kan bayi ɗawainiyar jama'a Ali na ga ka ɗau nauyi ka raba ka ba da taimako na ga kayi ban gidan da iyalansa ba su yi kuka ba Ali ne Ali ne ma doki gadan ga ku ne yaki ɗan sani ga alin madaki ne ma doki kai da babban gunki ɗan sani ga Ali Aliyu gaida Ali Sadauki Ali sanna Aliyu sannan Ali Sadauki Tijjani Ganduni naka ne ba zan karya ba Ali kai ne Ali ga danga kusar yaki daga yawan mahara za a gane babban sarki garkuwa kake ga Ali dan gidan madaki jinjina ta ga Aliyu gaida babban gwanki baba ga ilhamu kake garkuwa a jagorori baba ga Fatima zakin da ya tare rukunoni sannu baban mulki suka haye nasarori Khadija na gaida diyar ka bar rufe suna ba baban ma zaune ga Ali dan madaki baban Muhammad ne wanda ba shi tsoron naki baba ga Abdullah Ali za mu ɗauki mataki addu'ar da muke Allah mai da koko masaki na maimuna ka sha gaban magauta na ji mutum Nabila na ce maganin da ke kashe kurji tambara mun doka har masoya sun ji kare ka fata suka yau na kai ruban ga zama ba mai asan da asan alibaitika na miko ka ga alfarin kwankwasi ya kaka dogo mikiya kake Ali zaune kaka hango cikin gida har da Ali ba a mawar ba na abun hajiya Allah ba da babbar dama duka burinka na kairu rabbi ya miko ma shugabancin kali mun kai karko ma zuciya ta kanawa da damu baran goba mai ado da shiga alika wuce sai kamshi Aliyu duk mai sanja da kai sumi yayi bashi kasuwa mai riba an tsayar da farashi Aliyu ka samu giya ba za su yi bacci ba sun san halin ka sadauki da ka fito za su gudu jikin su na ɗaya girma ka iya ka huta dan kana da bajinta dole ne mai rauni a bashi sandar girma kulawiyar kan hanya wanda duk ya fito ma ta gefe zai shara da mai wuka maza koda saboda ranar fiɗa ilahu ne maka laminin da ba wani yayi ba farin wuta sha kallo Ali ne ya bullo mawa daga Allah Ali masha Allah da sun fito ka fito ba za su ma wargi kai mu je kwarawan asali kuna da babbar koma uwar gida kake Ali kishiyoyi tilas su ringa mawan girma ni ka tuta shirin ka ya inganta
halitta mai fada da cikawar da bai rike karya ba. Ga gobara daga kogi kashe ki sai dai Sun Allah. tafi dokar daji suna ta saran gamji, kullum yana da tofo shirinsa bai sanyi ba. Bakin ciki hana bacci sama gauta kunci. Aliyu mun ga karamci idan yana da halarci, wanda duk yayi tafiya da Ali bai cika Na saba. Madugu dole mu gaida mai madafun tsira. Wanda duk ya tabo ka Ali za ya ji gata kuma baɗi ya tsarara. Ali sun san kasarai ba sanin shanu ba, kuma sai ya yi tafiyar da ma ba zai dawo ba. Aliyu suna da zuba da zuciyarka kafaffa. Mai gida na kai ne Ali ka wuce wani, Rigijin da ake wa kira da gabji madafa. sai na gode Allah da ma'aikin Allah. Ja na gando ni dan gidan ka ban karya ba. Ali kai ne Ali ga danga kusan yaki, daga yawan mara za a gane babban sarki. Garkuwa kake ga Ali dan gidan madaki, jinjina ta ga Aliyu gaida babban banki. Ali kai ne Ali ga danga kusar yaki, daga yawan mahara za a gane babban sarki. Garkuwa kake ga Ali dan gidan madaki, jinjina ta ga Aliyu gaida babban banki. Ali